jama'a, kamar yadda kuka sani ni ne mawaki Yusuf Y Hash ɗan Yobe a garin Damaturu. Na buɗe sabon YouTube channel mai suna Yusuf Y Hash TV. Kar da ku manta da subscribe, liking kuma ku yi share. Domin in kun yi subscribe shine zai baku dama daga mun ɗora sabon abu za ku gani. Na fi wata sabuwar waka mai suna Na Kira Ki. Bari in ɗan yi muku baiti kaɗan daga ciki ku ji. Na kira ki na jira ki ƙara so sarauniya, na kira ki na jira ki ƙara so sarauniya, mai bugu ki zana isan bani so in bar ki, zana baki babu tsaki bani so in bar ki, bani barki ɗauni sarkin kara rayuwar ki, da gani ga ki furcin baki sai na samu shauki, malamin ki ɗalibin ki kuma mai gidanki, abban ɗanki abokin ki mai share kukanki, na kira ki bani ki in tuka rayuwar ki, da so na soki soye soki zucikin yi wanki, na saka ki babu tsaki kin kama mun aiki, sakiran ki bani ke zan gina wa ɗaki, in ko an ki an hana ni ke in ta da yaƙi tishu kada ku manta da subscribe, like and share. Bidiyon ta yana hanya kuma muna zafafan comedy, abin da ya sai wanda ya gani. Kar da ku manta Yusuf Y Hash TV, ku shiga ku yi subscribe, ku yi like, ku yi share. Masoyana ku ne ni, duk abin da muke don jin daɗin ku ne. Na gode.